بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Ahir ɗinku matan social media, ahir ɗinku matan social media. Dama Hausawa suka ce in kunni bai ji ba gangan jiki bai tsira ba. Menene ribanki na ki zo kina yin bidiyon tsiraici kina ajewa a cikin waya, har abin ta kai kina iya fito da bidiyon ki tura ma wani namiji? To gashi ga irin abubuwan da suke faruwa, gashi kin fito da shi duniya kuma ta yaɗa. Saboda haka sauran mata da kuke ganin yanzu lokacin ku ne kuna yin abin da kuka ga dama, ga abin da ya faru da wata da ta yi irin naku. Wannan sai zamanto darasi ga sauran mata, ku dinga sanin irin abin da za ku yada a social media, saboda gudun nan gaba. Ba ma iya abin yanzu bane, wallahi mutane ba sa mantuwa. Duk wanda yake son wani da sharri baya taɓa mantuwa. Sai lokacin da kike ganin kin taso kina da 'ya'ya maza ko mata, a wannan lokacin za a fito da wannan bidiyon naki a tura ma duniya gaba ɗaya su gani. Sannan na biyu, kai da kake ɗauka kana sharing ko ka ce idan mutum yana bukata ga WhatsApp number ka ya maka magana za ka tura mishi, shin riban menene za ka samu dan ka tura tsiraicin wata mata, dan ka tura tsiraicin wata mata ko wani yarinya? Menene, wace riba ne za ka samu? Kuɗi za a biya ka ko menene haka? Iya ka ɓata mata suna ko ka ɓata mishi suna, kuma sai kun haɗu a gaban Allah ya muku hisabi. Saboda haka wallahi matan Kannywood, matan social media, 'yan TikTok, 'yan Facebook, 'yan Instagram, 'yan TikTok da sauran kafafen social media, migo ne da su wane ne, wallahi da abin da yake faruwa ya zama to darasi. In ba mu manta ba, a wannan shekara mata biyu kenan wannan abin ya faru da su, wanda suka fitar da bidiyon tsiraicin su duniya gaba ɗaya ta gani. Wannan ya ishe ku wa'azi, ba sai an ce muku komai ba, ba sai an muku bayani ba. Wassalamu alaikum.